kafin Allah ne, kamar yadda wani fitaccen dan jam'iyyar NNPP ya ce, ya kuma mai da martani ga Abdulmajid dan Balki Komanda, mutumin da ya tafi kasar Saudiya ba dan komai ba sai dan gudanar da adawa da kuma leƙen asiri ga jam'iyyar NNPP da kuma abin da gwamnatin ta jihar Kano take gudanarwa musamman ma a bangaren alhazan Kano. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, yan uwa, barkamu da warhaka, sannan mu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mai albarka. Idan yanzu ku fara ziyartar mu, kada ku manta wajen danna alamar subscribe da kuma danna alamar ƙararrawa don samun sababbin shirye-shiryen mu. Za a iya cewa dai tuni hankula sun karkata duba da yadda a yanzu haka alhazan jihar Kano na ci gaba da dawowa, sai dai kuma waɗanda suka rage a ƙasa mai tsarki ana ci gaba da sukar gwamnatin jihar Kano musamman ma ta bangaren 'yan jam'iyyar APC wanda suke adawa da gwamnatin ta Abba Kabir Yusuf. A cewar su dai wancan shugabanci da aka rushe na hukumar alhazai aka nada kuma sababbi, musamman ma zargin da Abdulmajid dan Balki Komanda ke yi na cewa jam'iyyar ta NNPP ta canza bayan canza shugabannin hukumar alhazai da kuma yadda ake gudanar da aikin a yanzu. A cewar dan Balki Komanda dai alhazan jihar Kano na fama da abinci mara kyau, wanda kuma mutane da dama suke karyata shi da cewa wannan adawa ce kawai. Da dai adawa da Dauda da muka hutu rara ke yi da wannan gwamnati za ku ji a wannan kwanakai shiru ya yi shiru kamar ma babu shi a jihar Kano. Wannan da yake nuni da cewa matukar za a yi adawa to a dinga adawa ta hankali, ba wai adawar da ko kare ma ba zai ci ba. Al'ummar jihar Kano dai da dama sun gamsu da salon mulkin Abba Kabir Yusuf din da kuma yadda yake gudanar da tafiyarsa ta mulki. Sai ya cewa dai kusan babban abin da ma ya taba Abba Kabir Yusuf din shine maganar rusau, da yake dai a yanzu haka kotu na ci gaba da yin bayani ko kuma takawa gwamnatin ta Abba birki, kuma a wannan rusau da Abban ke shi ma yana yi ne iyayensa domin dai dawowa da martabar jihar Kano da ma alƙawarin da ya dauka. Sai dai kuma bakar adawa na ci gaba da tinkarar gwamnatin ta Abba Kabir Yusuf